TSK Production. Ni Tahir ina kaunarke ba dan komai ba sai dan halayyarki. Ni Tahir ina kaunarke ba dan komai ba sai dan halayyarki. Su gani dole su bar ni tunda na ce ina so, ni ban gajiya tunda na ce ina so, ni gurina bai wuce na aure ki mai suna ta so. Ni na aminta da ke kaɗai zan rayuwa tawa. Kwata boki zo ki sanar mini na maganin shitawa. Kyan halinki ne ya ja ake faɗin kitawa. Kanki na ke kishi. Ba dan komai ba sai dan halayyarki. Ni